fuskata da zuciyata gaba ɗaya da Allah. To a larabci akwai abin da suke cewa majalisun Musa, ana yin akwai da ake laƙin kulla a tsarin tufa a faɗin da gaba ɗaya amma ana nufin wani akwai da kuma za a faɗi wani yanki ana nufin duka. Kamar misali a cikin alƙur'ani da kuma cikin suratul Baqara da Allah ya ce yadda abubu a sa'i'a ko yadda abubu a sa'i'a bai ce yadda abubu a sa'i'a suna sa ɗan yatsunsa a kunnen su kaga yatsuwa su shiga kunne ba sai dai yatsa. To nan kaga a talakar kullawa a ranar kisa dan uba na gani a nuna wato mokarar yadda ba sa so su yi wa'azi shi ya sa aka faɗi yatsu gaba ɗaya ne ko a faɗi yatsa. To a nan shi ma su yau wato jusa wa a ranar kisa ya faɗi iya fuskarsa yana nufin gaba ɗayansa cewa tsantsar bautar Allah ne. To shi ne suke cewa majalar Musa sakakken wato kamantawa domin wajen dole lillari makarar samawati wa ai lillari talakawa wa abdara in bai da amsalin sani ga wanda wato ya ƙage halittun sammai da ƙasa ba tare da ya kwaikwaya a wajen wani ba shi ne fahara wanda wato ya fara kirkira Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sammai da ƙasa ba tare da ya kwaikwaya da wani ba. To a nan akwai abubuwa guda biyu. Annabi Ibrahim alaihi salam yana gwada musu cewa duk waɗannan abubuwan da kuke bautawa ai su ma suna cikin halittar Allah suna ciki da haka ya ce kusa wato don taurari kuke bautawa da wata da rana ai suna cikin sama. Idan kuma gunki kuke bautawa ai gunkin an sassaka shi ko da dutse ko katako to su kuma waɗannan daga ƙasa suke fitowa. Wada sun shiga cikin halittar Allah ne shi ne yadda Allah yake cewa wanda zai kalakar samawa to lauka fi sittata ayyami in mastawa ala يغشي الليل النهار يطلب واسيسا والشمس والقمر والدرانا والنجوم مسخرات بأمره بالسنة وتبدانا لنا الأمر على له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين سورة الأعراف آية 5. to Allah sai gwada musu cewa dukkan waɗannan abubuwan da suke bauta suna cikin halittar Allah waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halitta sai ce hanifa wato ma'aƙilin addinin haƙƙi ina ne karkata zuwa da addini na gaskiya shi ne hanifa ina ne tsarkake bauta ta da Allah ina Allah subhanahu wa ta'ala ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa ma kana min al-mushrikeen shakiran li'annahu istaghfara wa lahu nasihat al-mustaqim wa atainahu fi dunya hasana wa innahu fil akhirati لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قال أنا الله سبحانه وتعالى يقول النبي إبراهيم عليه السلام الأمة معنى أن أمة جابورا kuma ya tsarkake bautarsa da Allah ya zama daga cikin mushrikai ba. Da ƙarshe ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sun ma'awa ina ilaika sannan muka yi wahayi zuwa da daga Rasulullahi a dukkan dukkan da ta Ibrahim Hanifa ta ba hanyar nan ta annabi Ibrahim wacce take wato karkata zuwa da gaskiya wa ma kana min
wato musayar yawo da shi, suna wato inkarin wannan addini da annabi Ibrahim yake kwaɗaitar da su su imani da shi. Sai ce atuhadduna fillahi, a nan sai yake alifin istighfar. Yanzu shin abun mamaki istighfar ne inkari wata abu yana mamaki atuhadduna fillahi, yanzu kuna yin jayayya, shin kuna yin jayayya da ni a cikin sha'anin Allah wanda shi ne ya halicce duk abubuwan nan da kuke bautawa. Wa kada hada sai ga ɗan kuma littafi ta tabbatarwa ce kuma hakika cewa Allah ne ya shigar da ni, ma'ana ba zan bi wannan addini da kuke kai ba zan bautawa abubuwan da ba za su amfani da ni ko ba za su cutar da ni ba. A nan shi ne imamu su cutar da ya ga a cikin dalalai ya ce sun wato jayayya da shi suna masu tsoratar da shi cewa gumakansu ba za su cutar da shi, za su sa ya samu makanta ko wasu cututtuka su same shi. Shi ya ce shi ya sa ya ce a tuwa da yi da yi wa kada ba ولا أخاف ما تشركون به شيئا إلا أن يشاء ربي شيئا. Bana jin a tsoron abin da kuke bauta cewa wani abu zai same ni sai abin da Ubangiji ya so ya samu. Ma'ana da kuke cewa gumakan ku ko allolin ba su cutar da ni, ba abin da zai same ni sai abin da Allah ya kadarta cewa zai same ni. Allah ta wajen da wa kada ta ولا أخاف ما تشركون به شيئا إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما. ilimin Ubangiji na ya yalwaci dukkan komai, ma'ana duk abin da zai same da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara shi, kuma ya san abin da zai faru da abin da ma bai faru ba zai faru nan gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. Yace afala tatadhakkaruna, yanzu ku ba za ku tantance ba ku tunani ba ku ga cewa ba wanda ya cancanta ku bauta sai Allah ɗaya. وإذا أتوا أشركوا ولا تتقون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل عليكم سلطانا فأيهم الفريقين أحق بالعدل إن كنتم تعلمون. وكيف أخاف ما تشركون به يا من tsoron wato abin da kuka shirka da shi, abin da kuka haɗa Allah da shi wajen bauta. Ta yaya ne tsoron cewa za su cutar da ko kuma ba za su amfani da yake ba. Wala ta kafuna an da ku tushrikuna billahi, bacin cewa ku kwakwaye tsoron cewa kun haɗa Allah da wato ababen bautar, kun yi shirka da Allah. Wala ta kawo da annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi sultana, cewa abinda ba kuka wato haɗa Allah da shi wajen bauta ba a saukar da wata hujja a kan ku bauta masa ba. Sai ce ba a ku kai da a haƙƙi da amur. Yanzu wato wacce tawaga ce tsakanin da ni da ku a haƙƙi da amur, ta fi cancanta wacce ta fi cancanta da abinci kuntun ta da kuma kun kasance kun sani. Ma'ana da ku da kuke bauta a gumaka kuke yi wa Allah kishiya don bauta, da mu da muka tsantsanta bautar mu ga Allah subhanahu wa ta'ala muke bauta a Allah shi kadai, da ni da kowa zai samu aminci cewa wato abin da yake wato wanda ya yi wa shirka ba zai cutar da shi ba
ƙarfi da kula ni da na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ban tara shi da kowa ya bautawa da ku da kuka haɗa shi da wani to wane ne zai samu aminci ba zai samu cutuwa ba a rayuwarsa shi ne musu wannan tambaya ce to in kun kasance kun san ba zai ba da amsa a nan ba. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa alladhina amanu wa lam yalbasu ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Alladhina amanu waɗannan da suka yi imani wa lam yalbasu ba su cuɗanya imaninsu ba da zulmi da shirka ulaika lahumul amn waɗannan su ne suke da aminci wa hum muhtadun kuma su ne shirye. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kira su da cewa wato da aikinsu da zalunci zulmi Allah ya shirka da zulmin abu shirka ita ce babban zalunci duk wanda ya ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara da shirka inna Allah la yaghfiru إن الله لا يغفر لمن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. لم تتجوع الله لا تكسر من تجوع الله شيء الله يكفي. أما لم تتجوع الله شركا الله سبحانه وتعالى وزياده وشركا سياسة شركا. هناك الله سبحانه وتعالى يكراس وتوى وتنكا سكي إيمان tara imaninsu da zalunci ma'ana wasu shirka da Allah ba ulaika